kira a sashen Hausa na gidan radio Garkuwa kan mita 107.5 FM. Jama'a masu radio assalamu alaikum, barkanmu da saduwa tare da kuwa sashen labaranmu na Hausa wanda ke zama bita kan wannan mako da ke shirye-shiryewa wanda ni Jazuli zan gabatar tare da tallafin Muhammad Lauli kan ta bangaren na'urori. Kan da labarin namu za ku yi cewa a cikin wannan mako ne a daidaita sahu da ke nan Maradi suka tushe hanyoyi na bakin gidan gwamnan jihar Maradi yayin wata 'yar kwarya-kwaryar zanga-zanga. A yan adaidaita sahun sun nuna rashin jin daɗi kan yadda ake kama su saboda rashin takardar karta gris, sai dai shugaban na 'yan ƙungiyar adaidaita sahu ya ce ba da yawun shi ba. Gwamnatin Nijar ta ƙirƙiro dokar cazar kuɗi dole ga al'umma da kamfanonin gwamnati da masu zaman kansu domin tallafa ma asusun ceton ƙasa. A cikin wannan makon a duk shekara gwamnati ta yi kiyasta za a samu kuɗaɗe miliyar 50 don gudanar da ayyuka a cikin ƙasa. Hukumar daidaito ta auna kaya da tabbatar da inganci ta ƙasar Nijar cewa da ANMC ta fitar da wani rahoto mai tayar da hankali game da halin rashin tsafta a masana'antu na ruwan sha da ake sakawa cikin leda wanda aka fi sani da fiya wata. Bayan kafa kwamitin da zai yi aiki kan samun sasanci a kan tsadar gidajen haya a ƙasar Nijar, yanzu haka dai al'umma sun zira ido domin ganin yadda lamarin zai kaya tsakanin masu gidaje da ma masu zaman haya. Ƙungiyar uwayen ɗalibai da ƙungiyoyin malaman boko a nan Maradi sun fara tsokaci dangane da matakin da magabata ɗauka na sa tsari kan tafiyar da kuɗaɗen kujes da uwayen ɗalibai ke badawa don gyara makarantun boko. Sai a gyara zama domin sauraron cikakkun labarin. A cikin wannan makon ne 'yan adaidaita sahu da ke nan Maradi suka tushe hanyoyi na bakin gidan gwamnan jihar Maradi yayin wata 'yar zanga-zanga. 'Yan adaidaita sahun sun nuna rashin jin daɗin su kan yadda ake kama su saboda rashin takardar karta garisa. Aminu Abdullahi, shugaban ƙungiyar ta adaidaita sahu, ya ce ba ruwan shi. Wannan ainihin wani ne abu ba ta matsala wacce za a ce sai an kawo zanga-zanga da ita, amma a gare mu inda na juma'a Allah ya samu na cikin masu da muka danga tarbi minista na transport, muka tarbe shi muka ba shi hausa kwaciya mun da muke bukata bukatun cin mu su kan abubuwa muke san takardu su zama gaba ɗaya cikin Nijar gaba ɗaya. Na biyu ko da su kan bangare wa nasu ya samu sauki na saboda ya aimu abin da shi mu sai kun guda abin da kwanta finance da kwanta transport da kwanta interior domin ba dole su mun tura ta kowa tashi. To yanzu daga nan sai aka shiga cikin binciken da yake yaje biyo program sai da iske kafin sun yawa kafin sun yawa sai tambaya ce ne aka ce ai ba a zuwa amsa daga nan suka fara umurin cewa to a dinga kama mutane a je su amsa abubuwan su. To yanzu an fara kamawa nan ra juma'a muka yi magana muka kirawo shugaban tefe na Maradi na tambaye cin kaji na kirawo ha shugaban yan sanda na jihar gaba ɗaya ya ce mana gashi president amma ga abin da za a yi. Sai muka tambayi kace mashi alfaran da shi da Allah abu da take aka duda don da ba san gaskiya Allah su ga samu kuma sai a bada kai shi. Yanzu da sai mun tashi na zo nan sai ya iske mutane sun taru suna jira na ce musu to lafiya suka ce ai ga mun ta kama su na shi ba wani magana ba ce amma ka ai fara magana an kama su ba suka ce ana ci gaba da kama su na shi ba matsala yanzu na ce mai zan magana da su ne mutane da lambobin da zan da su saboda a doka ba a zo a kai da zanga-zanga ko da su abubuwa ba tsari ko kuma ba tambaya dama da muka mara suna ce musu da ku bari ni ma wakili ne amma da kai shugaba na kira shugaban da yana tambaye shi ce ba matsala ku je ku tambaye ka fiska su hakkin ku nan ba matsala ba wace ko yanzu abin da za ku yi hakuri ku bari mu je mu tsaya dai a bar kama ku a gane za a yi muka samu wani da muka je muka iske central kwanciyar central ya ce ba matsala zai magana fuskan abu muka je muka iske tattalin tuki muka shiga gudan shamu tattauna an tsaye kullum a cikin da kowa ta yi shi ba za a kama kowa ba a ƙarfi tare yanzu daga nan ma an fara kiran sunan mutane masu karkir su wadanda ake samu ma kai mai ji an kai imar sunan da gidanka ba ban san ko za ka ce an kira ka ba daga nan muka ce wasu mutane su mai ce su kowa kuma shi gida ya je zaman shi mun dawo kai abun mamaki sai muka iske bakin gurbawa ya aza sun tar hanya muka sauka na ce wasu wanda ba doka bace kun ba kaida bace suka fara umurin su da ce to in da abin da biyo baya ku ne abin shafa ba mun shafa ba dangance da haka kenan mukan yana suka fara koke-koken su ba su waye ne muka ci to ni babu rana minti goma ya sai da polisi wannan haka an kama su ne shugabannin abun kai gan mu kuma har su ma sai mun gwaji saboda ni ba mutanen banza bane shugabanci ba ake shiga tsari ba doka ce da koyi ne kana buƙatar hada yan kafin ni guda ba zanga-zanga ce ga mu gwamnati da haka duk wanda ya wani zanga-zanga da kasuwancin ƙasa mu zan bada shi mun da mutanen da ta bada doka ta buge su
Kun saurari Aminu Abdullahi shugaban kungiyar 'yan adaidaita sahu na jihar Maradi. Gwamnatin Nijar ta kirkiro dokar cazar kuɗi dole ga al'umma da kamfanonin gwamnati da masu zaman kansu domin tallafa masu sun ceton ƙasa a cikin wannan makon. A duk shekara gwamnati ta kiyasta za a samu kuɗaɗe miliyar 50 don gudanar da ayyuka a cikin ƙasa. Abdullahi Musa da rahoto. Yau ta kaddamar da dokar cazar kuɗi ga al'umma a hukumance domin tallafa ma gidauniyar ceton ƙasa ta FSSP da aka kirkiro. A hukumance dai daga yanzu gwamnatin Nijar za ta soma cazar kuɗi daga kashi 3 zuwa kashi 12 cikin 100 ga duk awon kayan kyautata rayuwa da aka yi a gidan duwan a ɓangaren masu fitar da dabbobi ko abincin gona. Daga yanzu gwamnati za ta dinga cazar kuɗaɗe kashi 3 cikin 100 duk watan Allah. Duk wata takarda a hukumance da gwamnati za ta badawa ta izini a ɓangaren duk wata cibiya ta hada-hadar kuɗi ta gwamnati ko mai zaman kanta. Gwamnati za ta caji kuɗaɗe kashi 15 cikin 100 na hada-hadar kasuwancinta. Gwamnati za ta caji kashi 1 zuwa 2 cikin 100 ga duk wani mai biyan haraji da ke da kamfani a cikin ƙasa. A ɓangaren ma'aikatan gwamnati da masu zaman kansu, gwamnatin Nijar za ta caji kashi 1 cikin 100 na albashinsu a duk watan Allah da kuma sauran alawasu da suke samu. Masu biyan kuɗaɗen wuta da kuɗaɗen ruwa da mai da ake aiki da ita ta yanar gizo-gizo, gwamnati za ta caji kashi 1 cikin 100 duk watan Allah. A ɓangaren masu amfani da kuɗaɗen gidauniya kuma ƙarƙinar tattalin arzikin ƙasa ko kuɗaɗen hada-hada, gwamnati za ta caji kashi 1 cikin 100 duk watan Allah. Ƙungiyoyi masu zaman kansu duk watan Allah dole su taimaka ma asusun ceton ƙasa daga kuɗaɗe jikka 10 zuwa jikka 100 matankwacin girman ƙungiyar. Ga masu gidajen haya da suka baiwa gwamnati haya ko kuma suka baiwa wani furoje ko wani program ko wani kamfani mai zaman kanshi ko wata babbar ƙungiya da ke aikin bunƙasa rayuwar al'umma, daga yanzu gwamnati za ta caji kashi 1 cikin 100 cilas duk watan Allah na kuɗaɗensu. A ɓangaren ɗan kwangila da gwamnati ke badawa da bata da haraji, gwamnati za ta zartare kashi 0.5 cikin 100 na kuɗaɗen kwangilar da gwamnati ke badawa wadda ta ɗauke da haraji. An gaida Abdullahi Musa da wannan rahoto. Hukumar daidaito ta auna kaya da tabbatar da inganci ta ƙasar Nijar cewa da ANMC ta fitar da wani rahoto mai tayar da hankali game da halin rashin tsafta a masana'antu na ruwan sha da ake sakawa cikin leda wanda aka fi sani da fiya wata ilyamuni da rahoto. Wannan bincike ya kasance na da ma'aikatar kasuwanci da masana'antu domin kare haƙƙin masu amfani da kayayyaki da kuma tabbatar da cewa kayayyakin da ake samarwa ko shigowa da su a ƙasar suna bin ka'ida da gwamnatin tanta. Wannan mataki dai ya zo ne a lokacin da ake nuna damuwa sosai kan ingancin ruwan da ake sha a birnin sakamakon binciken da ya nuna matsala mai tsanani. Daga cikin samfurra 64 da aka gwada kashi 7.81 ne kacal ne suka cika ka'ida. Gwaje-gwajen sun gano matsalar tace ruwa da kuma yawan nitrin kashi 31.25 cikin 100 wanda ke nuna gurɓacewar ruwa ta fitsari ko kuma najasa, tare da yawan sinadaran manganese kashi 60.93 cikin 100 fiye da yadda ake yarda da shi. A ɓangaren ƙwayoyin cuta kuma kashi 46.87 cikin 100 na sulfurazolone sun nuna yawan ƙwayoyin halittu fiye da yadda doka ta yarda su, yayin da kashi 17.18 cikin 100 suka ƙunshi coliform, ciki har da kashi 18.18 cikin 100 na coliform teco, alamar cewa ruwa ya gurɓace da najasa kai tsaye. Rahoton ya nuna cewa sana'antun ruwan leda ko fiya wata da dama a birnin Yamai suna cikin halin rashin tsafta, abinda ke barazana ga lafiyar jama'a kamar da aka tabbatar gano matsalolin. An gare da muni dauke da wannan rahoto. Biyo bayan kafa kwamitin da zai yi aiki kan samun sasanci akan tsadar gidajen haya a ƙasar Nijar, yanzu haka dai al'umma sun zira ido domin ganin yadda lamarin zai kaya tsakanin masu gidaje da ma masu zaman haya, yayin da wasu kuma ke da fargaba. Hajiya Zainabu Abu wata magatakarda ta kungiyar masu ba da haya da kuma dillanci a gidaje a Yamai ta yi ƙarin bayani kamar haka. Wannan kwamiti na ƙasa da aka kawai kula da tsare-tsaren kuɗaɗen haya, wanda babban kwamiti ne mai muhimmanci da zai yi ma talaka aiki
kuma kwamitin ga ba zai karya ma kowa wuya ba, kai mai gida ba za a karya maka wuya ba, kai talaka kuma ba za a zo a ɗora maka abin da ba ka iya. Ai an daɗe ana so a ma talakawa rahusa cikin zama muhalli mai kyau, kuma kuɗi daidai ƙarfin mutum. An daɗe ana so a yi shi, sai dai yanzu da shugaban ƙasa mai girma, shugaban askarawan Nijar General Chani ya zo ya yi dekare ya ɗora wanga kwamiti. Kenan kwamitin da dole ya tsaya ya aiki zai yi tukuru, kuma aikin da zai yi kowa zai yi inda ma an daɗe an yi shi. Menene inda ma an daɗe an yi shi? Talaka zai ji daɗi, shi mai gida kuma zai ga haske cikin ba da haya. Tunda aikin da za a yi ba don talaka kaɗai za a yi shi, ko mai gida ma ya kamata a mishi tsari. Tunda ka san yadda harka haya take, babu tsari ko guda. Kana cikin haya mai gida ya kore ka, kai baka samu inda za ka laɓewa ba, kuma dole ka huta. Tunda babu tsarin da ke protection masu haya. To yanzu dai insha Allah talaka zai ce alhamdulillah. Ta bakin Hajiya Zainabu Abu kenan, wata magatakarda ta kungiyar masu bada haya da kuma dillanci na gidaje a Yamai. Ƙungiyar wayan ɗalibai da ƙungiyoyin malaman boko a nan Maradi sun fara tsokaci dangane da matakin da magabata ɗauka na saka tsari kan tafiyar da kuɗaɗen kujes da uwayen ɗalibai ke badawa don gyara makarantu na boko. Ibrahim Muntari, magatakarda na ƙungiyar malamai ne ta Sunan, ya mana ƙarin bayani. abin da muke so mutane su gane ba an ce sai da koshes ba an sai da wannan tallafi kamar koci da son uwa yake ba da ba shi bane ka kai da abin da ya kawo matsala kamar yanayin tafiyar da ita koshes din shine yasa gwamnati ya dauki matakin dan a kawo gyara ai kuskure ma ba su kan tafiyar ta saboda a cimma burin da ya sa aka wata da tanadi tunda ita wannan koshes wato tana kawo tallafi sosai ga makarantu saboda in ka riba a wannan lokacin na rantare koshes din nan da su ne ake samu wasu matsaloli a fuskance su da koma labar kenan bayarwa ba ci bane ake an soke ba da wannan kuɗi a'a za a daidaita a gyara zaman kojas saboda ta ci gaba da cimma burin da ake fuskanta bisa kan tallafin da kuwa yake bada. Ana cewa kamar kuɗin ne aka gani ana yin sama da faɗi da su ko biyan da kamar kasa da aka an ɗauki mataki an gano wata matsala an gano kuskure ba mamaki wannan kuɗin ana lura da su ta bangaren da ba shi ba ne manufai kuɗin an gaba wani amfani suke yi ba inda yanzu misali sai ka ga akwai lafar da wata ba ta da rumfuna ko ɗaya amma ana so na kuɗi ko gaskiya wannan kuɗi masu yawa ake tara mene da ake da su kakani ake yi kada kaga akwai duhu cikin tahe yana dole ne wani lokaci a samu a yunkura a yi kokari a daure a kawo canjin tafiyar da wannan tsarin don saboda a cimma buri. Idan kuwa mazan suna ayon ƙungiyoyin ƙwadago kun gamsu da wannan mataki da wannan mataki ai duk wato ɗan taliki duk malamin makaranta da ɗan ƙungiya wato zai shiga ɗin shi saboda gyara ta yaɗi wato wannan abu ne wanda kowa zai amana da shi tunda bayan Allah uwa yara abin da suke tattalin su kawo su yi kokari su yi zuba da a kawo su kaɗan tallafin su bisa kan na gwamnati to ya zama to a wani lokaci ba a gane abin nan ba yadda yake ruwa a cimma buri ba to aka samu lokacin da ya zo za a yi shawara a daidaita wannan tafiyar yadda kowa zai amfana ya ga amfanin abin to ai wannan abu ne na amana da kowa zai bada gurin. Ƙarshe abin da ya saka kenan a fuskar labarin namu na sashen Hausa wanda ke zama bita kan wannan makon da ke shirin shidiwa. Wadda Muhammad Loli kan tare zarfa na'ura da Zuli Salisu na gabatar da labaran ke fatan mu wani lafiya.